a kodawar lokaci na hajjin tsoron ɗan kokowan da kullum nake kada saboda nadda Allah ya sa ya wayo kai ni ba ta min daɗi ba. A gani dai na farko ba zan mance zawa ta kokowan ya mai ba. Nadda Allah ya sa ne Galadima na ji daɗi yadda ba a tunani saboda abin da baka taɓa zuwa ba ko kuwa daɗe shi haka ba a samu ba. Ya zaka kenan mi wani in kace ma ka iya kwatanta jin daɗinka to ka dai faɗi. Gaskiya na ji daɗi kwarai ga wannan wasan ta mai ko ba gaskiya ba. Ni a wannan jin ciwo na abinda na ɗauke shi cewa Allah ya gwada ne ya gani shin ni mai tawakkali ne koko haka kawai ni na ƙulta ma Allah shi. Sannan kuma mutane na ta cewa yan kokowa ne suka yi mini wane ne ya mini tun da nake ban taba tunani akan haka nan saboda na san da ba mai yi ma wani mutum wani abu idan ba da yarda ubangiji ba. Yadda maraɗi ke fitka da suna kamar ta ya hauka haka duniya na suna saboda ni na zan mutum ne na kowa duk inda na zo ni mutum ne mai maka ne mutane kenan wannan lokacin da Allah ya sa na samu wannan jarabta mutane da dama akwai wa'anda suke kuka da hawayensu da wanda na sani da wanda ban sani ba. Gaskiya na samu iya gwargwado na yi Galadima na ci kofi na yi duka ne an ban mota an yi mai duka na samu kuma duniya ta tabbatar da an bani na samu. To abu guda ne muke roƙo 'yan uwa su kama muna da addu'a da roƙo wanda yake burin da ke cikin raina ni ma ina son yadda manyanmu suka kawa tarihi da abokananmu a ce ni ma na cigo cikin wannan tarihi na Allah ya danka mu takobi a hannunmu shi ɗaya ne nasarar ta rage mu a cikin harkan kokowa kenan amma iya nasara da iya gwargwado Allah ya bamu kuma mun gode mai muna cikin mai gode mai in ka gani da taguwa kokowa ce in ka gani da wani abun hawa kokowa ce in na taimaka ma wani kokowa ce in ka ga gida garan kokowa ce mota ta ma kokowa ce kenan kokowa ta zama wani abun da ya kamata ni in mutunta ta. In na ce baya ta kamar 'yan kokowa na baya gare mu yara matasa kenan yanzu kokowa ta wuce yara aka santa kokowa yanzu ta zama sana'a ce wadda a cikin ƙasanmu yanzu dai Nijar a cikin wasanni in ba ta ta ɗaya ba ta ta biyu kenan sai an kama kai an kama jiki kuma shawarar nake ba su wani shirme don kana da ƙari koko kana da iyawa bai kai ga mutum ga ci gaban ɗaukaka amma mutum ya kasance shi yana da biyayya da ladabi da biyayya an ce kasan a duniyan ga yanzu ba abun da ke kai mutum gaba kamar ladabin nan da biyayya shine zan ce musu